Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe. Kai! Sinki! Kai! Wannan ana tuba. Ya, wa. To. Ina. Mutum ba so iki. Kuma ka tsanci kanka a kabari ba. Wannan ka ta kashe gobar. Ka kai asuba sai lahira ai. Wallahi na rasa inda zan samu 200 in dan zuba. Gaba ɗaya kaina empty nake jin sa ba caji. Haba, nyan. Nawa ne kuɗin ki? 9,500. Nawa? 9,500. 9,500? Me muka ci na 9,500 lissafa mana in ji mana. Kai ka ci 1,500. Shi kuma 1,500. To? Shi kuma 6,500 ya ci. Adama, muna zance ashe kawo maka ake kana haƙa kamar zakara. Ka ci naira 6,500 kafin mu fito daga gida. An zauna an lissafa 1,500 4,500 4,500 ka haƙe 6,500. Na rantse da Allah sai dai ka cika mata kuɗinta. Da na ci wannan ne hanyar jiban ƙunshi ba shi ne na ce ta ƙara min to. To kuma shi kenan kana jin yunwa sai ka ci nama ka ci naka? Wallahi ba zai yiwu ba. Haba. Ka gani? Haka na ɗebo su dama na irga su naira 1,000. Kwarai kuwa. Ka gani ko Kwarai kuwa. na gode. Ungwanan. Kuɗinki. Wallahi dai ka cika mata. Wallahi ban da kuɗi, wallahi ban da kuɗi. Wallahi. Haba dan Allah. Mana da mutunci ba wallahi. Ka san wani da kai? Wannan mutumin ba da kuwa ce a kansa. Yakwa. Kwatar da hankalinka. Muna koma gida. Zan masa girka. Ba wani kuɗi za a bayi masu yawa ba. Kwaɗa 5,000 ma ko ba ni zan fitar da wadakuwar. Wajen fit! Suwaye za su haɗa ma 5,000. Ku mana. Allah ya sitiri ba ku yi. Ban masa a bassa. Ka sani ma ko taimaka masa take yi. Kai ba ta kuɗinta. Haba dan Allah dan Annabi. Haba bazuka. Tare ba muka taho, tare ba ne, tare ne fa. Ke ya baki kuɗin shi ko ki cire masa riga. Ki riƙe rigan nan a kuɗin ki. Cire ma riga. Na rantse da Allah da here fito kuf wallahi tallahi. Wallahi sai ka bata. In sama kake cizo Allah sai ka ɗauki kuɗinta ka bata. Ke ba ragi dan Allah. Ragi kuma? Haba, ba zai yiwu bane ai. Abinci yayi tsada yanzu. Ka ci indomie, ka ci wannan tuwo sannan ka sha shayi da meye duka. Ba zai ragu ba gaskiya. Kuɗin ka 5,000 ne saura ya cika min 9,500. Ragi mu za ka zubarwa da mutunci karki rage ma ko sisi. Kuɗi na ke da 5,000 ne fa su ke nan a jikina fa. Su ke nan. Ba ta kuɗinta. Alkur'an na ba da kuɗin nan Allah sai na rama. Allah da sannu wallahi da sannu. Kai. Wallahi da sannu sai na rama. Sai ka rama akan wa za ka rama. Akan kowa ma Allah. Ba ta kuɗinta. Kar ka zubar mana da mutunci karɓi kuɗin kinji madaki. Mu da kan maganar mu. Ya kai. Wallahi wayar langa-langa gaba ɗaya ba ta tafiya. Please load the B charge card trade again. Na kasa gane turancin ta ba. Abin da za a yi. Yawwa. Me zai hana mu sake kiran indi?
tunda shi ba da wannan lambar ya sake turo mana da wata lambar mana. Allah ma albarka wallahi haka ne amma ban katsa lamfashin ka ba kafin inda ya sake turo mana wata lambar mu dan kekkewaya da yar wata malafa ko Allah zai sa mu ganshi kwarai kuwa irin su tamburawa gare tamburawa safan shekara a cikin sabon gari ibedi sani giwa sanya olu duk wanda ya muje bincika har gidajen da ake yin gala. kai aina ka san wayannan guraren Au, yanzu kai nan ganin mutumin girki kake mun? Mutumin arziki kake gani na? Kai da labarin ga maka yanda yake mutumin dan iska, mutumin banza haka kai ma kake mutumin banza. Da ga miki. Waye mutumin banza? Da ga miki. Dan banza ne. Madaki. Kai lokacin da ne gala tsakanin Ghana zuwa Kaduna. Wallahi ka tuna min da wani dan karamin dan iskan tataccen yaro na. Wani yaro na ka tuna min da shi da na rene shi a gidan wasa na. Ya koma Legas. Da ya barna a Legas sai ya dawo nan jihar. Ina mai tabbatar maka yanzu idan muka je muka same shi kar kai mamakin ya san dan kwamba ya san gidan dan kwambo da yake. Kware kuwa wannan shine magana. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe.